Ko ka san yanzu a WhatsApp ɗinka kamar yadda kake tura audio zaka iya tura video message kuma ku chatting da shi. Ko ka san yanzu a WhatsApp ɗinka zaka iya searching din iya message din da baka maida su ba, misali message din da baka reply din su ba. Ko ka san yanzu a cikin update din da WhatsApp suka yi da akwai chat log wanda zaka iya kula sirrin chatting din kai da budurwarka ka maida shi private iya kai kadai kawai. Yau zan nuna muku wasu update da WhatsApp suka kawo da kuma wasu abubuwa sirrika na cikin WhatsApp har guda 10 a cikin wannan bidiyon. Saboda haka mu fara ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga wannan bidiyon kar ku manta ku like sannan ku subscribe wannan channel din ta ku ce. Zan fara lissafo mana su daga kan na 10 har zuwa kan na 1. Amma kafin na fara lissafo su ina so idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel din na kai subscribe sannan kuma kai like wannan bidiyon. In kuma already dama kana tare da wannan channel din to kai like wannan bidiyon kafin mu shiga. Abu na 10 shine idan ka bude WhatsApp ɗinka ka shiga wajen chatting ɗinka idan ka danne chatting kai deleting ɗinsa kana da ratar sakan 2 zuwa 3 kafin mas ne delete wanda zaka iya dawo da shi. Misali kana danna delete haka da ƙasa na zaka ga undo kana taba haka zaka ga chat ɗinka ya dawo. Kana haka kana deleting ɗinsa kana taba undo zaka ga chat ɗinka ya dawo. Abu na 9 kuma da ya kamata mu sani dangane da WhatsApp ɗin mu shine idan ka shiga wajen status ɗinka kai makin ɗin hoto kaman guda 3 hakan nan ko bidiyo wanda zaka ɗora akan status ɗinka idan kai makin ɗinsa haka zaka iya dragging ɗin hoto haka domin ka cire sa kawai ka taba shi daga ƙasan nan haka kai dragging ɗinsa zuwa sama kana tura shi sama zai nuna maka rubu sai ka cire sa wannan ma kana taba shi haka kana dragging ɗinsa zai nuna maka cire sai ka cire hoto. Abu na 8 kuma shine reaction idan muka buɗe WhatsApp ɗin mu haka muka shiga kan text idan ka danne hoto haka duk abin da ka danne zai nuna maka zaka iya reaction kamar yadda muka sani yawanci reaction a Facebook ake yi so amma shi ma yanzu WhatsApp misali wannan message din da aka turo min kana danna haka zaka mar reaction din like zaka gashi nan like ya bayyana nan wajen in kana so zaka iya canjawa sai ka taɓa wajen plus din nan sai ka je ka nemi wani sai ka saka zamu gashi nan reaction din ya riga da ya canja so yanda zaka yi reaction kenan wa text da aka turo maka misali an turo maka abin dariya ne maimakon ka yi reply ka tura mutum sticker zaka iya min reaction sai kuma ka tura wa mutum da reply din sa daban wato kana dannewa haka zai nuna maka alamun reaction sai ka taba duk wanda kake so. Abu na 7 shine privacy check-up. Yi amfanin privacy check-up shine zai baka dama duk wani controlling ɗinka na profile ɗinka misali ka zaɓi wanda za su dinga ganin text ɗinka wanda za su dinga ganin profile ɗinka wanda za su dinga saka a cikin group ɗinka na WhatsApp kamar misali idan muka shiga na farkon nan za ka iya zaɓen wanda zai iya kiranka misali idan na shiga group hakan nan na saka everyone so kowa zai iya kirana misali kenan ko a group ne ko ma a ne kowa zai iya kirana. Idan kuma muka shiga wannan control your personal info ɗin nan waye ne zai iya ganin profile picture ɗinka na WhatsApp idan kana so sai ka sa nobody in kana so zaka saka mai contacts in kana so zaka saka everyone zaka iya saka kowa ma. Waye ne zai ga idan ka tura mar message ya gane misali idan ka tura mutum message ya san cewa lalle ka kalla ko kuma misali zaka iya tura mutum zai turo maka message ka kalli message din amma kuma ba zai san cewa lalle ka kalli wannan message din ba so idan ka taba nan wajen sai ka kula nan wajen idan ya kula haka so ko da ka bude text din mutum ba zai ga wannan blue tick din ba. Abu na 6 kuma yadda zaka creating din avatar akan WhatsApp ɗinka direct misali kana shiga WhatsApp ɗinka nan in ka shiga wajen profile ɗinka ka shiga wajen account za ka gashi nan daga nan avatar za ka iya creating kamar yadda kuka sani na Snapchat shi ma wannan creating ɗinsa bidiyon sa daban ne amma za ka iya creating kamar yadda ga samfuri nan dai a sama za ku na ganin sa nan wajen yawanci a Snapchat din su ma WhatsApp sun ba da dama za ka iya creating din wannan abin akan application din su avatar. Abu na 5 kuma shine stickers da akwai wasu stickers din da mutane ba su san cewa WhatsApp sun riga da sun kawo su a update din su ba misali shine kamar idan ka zo nan wajen wannan kamar keep quiet din nan da kuma wannan salute din da kuma wannan alamun ƙara din nan wannan guda 3 da nake saka su a gaban screen dina wannan duka sabon update ne wanda WhatsApp daga baya suka kawo su. Abu na 4 da ya kamata mu sani akan WhatsApp shine broadcast. Broadcast ba kamar group chat bane ba misali shine kana so ka tura wa mutane message iri ɗaya wanda kake so ku tattauna kai da su misali kamar kai da abokanka ko kuma kai da wasu ɗaiɗaiku daga cikin family ɗinku so kana taɓa nan wajen contact in ka zo nan sai ka zaɓi wannan mutanen misali kawai sai ka zaɓi wannan mutanen kana taɓa su haka gashi nan daga nan instead of new group za ku ga gashi nan wani sabon update new broadcast kana taɓa wannan new broadcast din zai baka dama sai kai maki so yanzu duk abin da ku tura kai da mutum shidan nan kawai za ku dinga tattauna akai ba kaman group chat bane ba kana gama sai ka fita sai ka goge za ka iya yin creating din broadcast shida a lokaci daya wanda kawai za ku dan tattauna wata karamar matsala ne tsakanin ka kai da wasu mutane private hakan nan. Update na 3 zan iya cewa ya fi kowanne muhimmanci a cikin WhatsApp wanda WhatsApp suka kawo shine chat log kamar yadda gaya da farko yadda za ku da chatting ɗinka kai da wani mai muhimmanci budurwarka ko kuma mai gidanka kana taɓa kan WhatsApp ɗinka haka sai ka shiga kan wanda kuke chatting da shi sai ka taɓa wajen view contact kana zuwa daga ƙasa nan za ku gashi nan chat log kana taɓa shi sai ka buɗe shi hakan nan za su ce ka sa thumbprint ɗinka na san nan black kuke gani su wajen sa security ne sai sa kuke ganin black sai ka saka thumbprint ɗinka yana buɗewa haka za ku gashi nan chat log in ka fito daga waje za ku ga gashi in ka fito daga waje za ku gashi nan ba za ka gan shi ba sai ka jawo ƙasa kaɗan in kana so ka gan su sai ka jawo ƙasa
kana kan profile ɗinka sai ka ja ƙasa kaɗan za ka gashi nan kana taɓa wajen chat log kana buɗe tamfirin za ka gashi can zai buɗe gashi na ya buɗe sai ka shiga sai kai chatting da kai da wanda kake so za ka yi chatting wanda ka kule na wannan sirrin. Update na biyu mai amfani a WhatsApp shine za ka shiga za ka yi searching ɗin duk wani message ɗin da baka yi reply ba. Misali in ka taɓa ga wajen searching can a can ka taɓa shi kana taɓa shi daga nan inda na yi muku zoom bari in muku zoom ɗin shi ka gani daga nan already message kana taɓa already message ɗin duk wani message ɗin da baka reply ba kawai shi za ka gani duk wani message ɗin da baka yi reply ba shi za ka gani duk wanda kai reply ba zai nuna maka ba so sai kai duk wanda ka shiga kuma kai biyun din shi hakan nan ka fita za ku ga za su na bacewa ɗaya bayan ɗaya gashi nan za ku ga suna bacewa ɗaya bayan ɗaya so misali kenan kana shiga kai reply din mutum shikenan sunan shi zai bace akan na wajen. Update da ɗaya kuma wanda ya fi kowanne abin burgewa wanda ya fi kowanne abin sha'awa shine idan ka shiga WhatsApp ɗinka ka shiga kan wanda zaka tura kamar yadda kuke gashi na anan wajen shine inda zaka tura voice wato voice message kenan kana taba shi so ɗaya kawai ka taba shi so ɗaya click hakan nan za ku ga gashi nan ya canza ya koma bidiyo kana taba shi hakan nan za ku gashi nan ya fara recording din bidiyo so wannan su ne update guda 10 da ya kamata ku sani akan WhatsApp. Idan har kun ƙara da koda guda ɗaya kada ku tsallake wannan bidiyon ba tare da ku mana like da subscribe ba sannan ku buɗe alamun ƙarawa domin bidiyo na gaba. Nagode.